shekara wata 30 muka yi muna yaƙi, amma Najeriya a ƙarƙashin General Gawan da kuma marigayi Awolowo yana ministan kuɗi ba a ci bashin ko sisin kwabo ba. Amma yanzu wannan fitin da ta taso a arewa maso gabas, gwamnatin PDP ta karsaya da gudu ta je wurin majalisa, wai a ba ta izinin ta ci bashin biliyan guda, wato 1000 sau 1000 na American dala don ta je ta yi wannan yakin. Sojojin da aka sa a yi ha'incin zaɓe a Ekiti da 'yan sanda na ciki da na waje da waɗanda aka samu malafa da wani abu safa a kadan ka a gane ko suwa ne inda aka aika su arewa maso gabas da 'yan matan nan namu da suka ɓace wata 8 da suka wuce da an same su. Saboda haka wannan ya nuna gwamnatin PDP ita abin da take so a ce ita take cin zaɓe ce ta sukuwa a kanmu. To idan kuka kyale ta suka ƙara sukuwa a kanmu ta shekara 4, in kuka gani ba za ku gane ni ba, ni ma ba zan gane ku ba. In ana ta kai ba a ta kaya, mu rufa makanmu asiri mu kori PDP. Mu kafa